Fera Media TV ku danna subscribe da ƙararrawa. Saurayinki bai da gemu? A gani ko yaron da fitowarsa ya kai minti 30. Kai in ka ga yadda yarinyar nan ta mutu ko ai na yira a ajin su ma yira ta take yi gaji yan mata suna kai wannan yaron for fine Mumu man. To shikenan za mu gani ai za ta fito. baby za ka gani za ta fito. baby hauwa baby Hauko. Ban ce maka ka kara turowa gida a kira ni ba. Me haɗi na da kai? Na ce maka ni ba budurwarka ba ce, ba na son ka. Ka dinga zuwa kwararo kana cewa ni budurwarka ce baby lo. Kar ka kara cewa ni budurwarka ce, na gaya maka. Baby lo na ce maka, kar ka kara kira na da baby. Kai tsaya maka ji in gaya maka, ni ina da saurayi kyakkyawa fari ga kasin ba ga gemu. Kar ka kara cewa jibe kafa da baka kamar ta mata. Me zan kallon me abin so a nan wajen? Da tiyagasa, ife? Kai dariya ma kake? Mumu ma. A kai munafiki ne ma ashe kai na daina ma zuwa da kai wajen mace. Kan ma ka je ka dinga yayya dani. No, na me fuck up.